adalci shi ke kawo zaman lafiya. Zaman lafiya shi ke kawo ci gaba. Ci gaba shi ke sa mutane samu abin yi. In mutane suna da abin yi ba sa tunanin fitina. Mara aikin yi ai abokin hirarsa shedan. To kana da abin yi. To in aka samu shugabanni na gari waɗanda masu son ƙasar ba masu son kansu ba. Masu